Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan guruf, ina muku fatan alkhairi, ya kuke, al'amura, ya ƙoƙari, da fatan kuna nan lafiya, ya ruwa, kai Allah sanya alkhairi. Dan Allah dan Annabi muna cikiyar iyayen waɗannan yarinyar. Dan Allah a taimaka a wawwazana ta cikin guruf har Allah ya sa a sami iyayenta. Ita yarinyar ta ce sunanta Juri, sunanta Juri. Ta ce sunan babanta Salman, ta ce sunan babanta Salmanu, kuma sunan babata ta ce sunan babata Basira, ta ce sunan babata Basira. Dan Allah a taimaka a tura, dan Allah har a sami iyayenta. Dan Allah ga ta kwana a nan gidan a Hararta Yaman, ta kwana a gidan Awwalu dan zuga mai zamzam. Iyo ta kwana a gidan. Dan Allah a tuttura, dan Allah a tuttura, dan Allah har a sami iyayenta. Ga mun kwana tare da ita, masha Allah tabarakallah. Ina muku fatan alkhairi. Lambar da za a same ni, za a sa 09091 aiwa, ina muku fatan alkhairi. Sai na ji gare ku. Dan Allah a tuttura, dan Allah gurur har a samu wannan iyayen yarinya. Da Allah ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.